من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wato yau shine ranar Asabar 20 ga watan 2 shekara 2021 miladiya amma in ji malaman tarihi kamar kullun kuna tare da Yahya Masussuka yau sabon shirin da muke tafe da shi shine hanyar jirgi daban ta mota daban to wannan shiri ina ya dosa da dama akai al'ummomi idan ana magana dangane da addinin musulunci idan kace akwai hadisi a cikin sahihul bukhari ko kuma a cikin sahihul muslim kace wannan ba magana annabi bace bata da alaka da annabi muhammad to take wani kafin yayi bincike sai ya ce kai din baka yadda da annabi muhammad ba alhali an kasa tantancewa cewa shi Muhammad ibn Isma'il wanda ya rubuta sahihul bukhari ba ma sahabi bane bai yi zamani da manzon Allah ba to akwai littattafai da aka ware da ake kira sahihus sitti wato a wurin ahlus sunna shine waɗannan littattafai guda shida sune asahhul kutub ba'da alquran mafi ingancin littattafai bayan qur'ani sun ce daga qur'ani sai su to wani sai ya tsammanin waɗanda suka rubuta wannan hadisan ai sahabbai ne ma na manzon Allah so shi yasa muka dauko waɗannan mutane yau guda shida kowanne mu fadi ma yadda tarihi ya tabbatar ga garin su ga kuma shekarar da aka haife shi kasancewa ba su da alaka da annabi ba su ma yi zamani da sahabbai ba na'am so na farko zamu fara da sahihul bukhari shine na daya zamu bi su na daya har zuwa na shida din na farko abu abdullahi shine Muhammad bin Isma'il shi mutumin wani kauye ne da ake kira Bukhara shi kuma Bukhara din nan wato a yanzu yana cikin yankin Uzbekistan halin da ake ciki yanzu kuma an haife shi ranar 13 ga watan Shawwal hijira annabi in aka ce hijira masu tarihi suna nufin shekarar da aka kori annabi dalilin Qur'ani daga Makka ya koma Madina to hijira na da shekara 194 aka haife shi shiwa shi Muhammad ibn Isma'il wanda ya rubuta sahihul bukhari kuma kowane littafi na tarihi kaje ka karanta kaje ka duba siyar alamin nubala na imamu zahabi duk wani littafi dai dake da tarihin waɗannan mutanen magabata kaje ka karanta shi zai gaya ma haka to tunda hijira na da shekara 194 aka haife shi an ce annabi kuma a tarihi mafi inganci bayan ya bar makka ya koma madina shekara 11 kawai yayi ya rasu to ka cire shekara 11 cikin 194 zai rage maka nawa zai zama 183 zai rage maka kenan annabi ya rasu da shekara 183 aka haihi imamu bukhari wanda ya rubuta littafin sahihul bukhari kenan koda sadda aka haiho shi bai je makaranta ba da alƙalamin shi aka haifa yana fadowa kawai sai ya kama rubuta wannan littafin kenan annabi ya rasu da shekara 183 aka rubuta sahihul bukhari kenan maganar da ke ciki ba manzon Allah ya gaya mai ba ba sahabi ya gaya mai ba a mutane ne zai ce wane wurin wane ya ji shi kuma wancan ya ji wurin wane shi kuma wancan ya ji wurin wane dan haka sadda aka jiyo ma bainan to ga ya mana alakar wannan magana da zaka tabbatar ka rike gigigi kace annabi ne ya fade ta amma in an ƙaryata ta kace an ƙaryata annabi Muhammad saboda haka ka ji shi lokacin da aka haifi sahihul bukhari wato imam Muhammad ibn Isma'il wanda ya rubuta sahihul bukhari to mu gangara zuwa gawa zuwa ga imamu muslim shine da an magana sai a ce yana cikin bukhari da muslim to shi muslim bin hajjaj shi kuma mutumin naisabura ne naisabura kuma yanzu haka cikin iran take to ka tuna shi can bukhari fa kasar ina da a cikin shirin da muka yi na ya sunan shirin da muka yi kwanan nan ba dadewa ikon Allah na kwanciya fadi da kuma shirin da muka yi mai taken gaskiya ta fi taron dangi mun ce mutumin Pakistan bisa kuskure ne mutumin
mitan Uzbekistan shi kuma yanzu haka magana da ake yi a nan ƙauyen Bukhara take shi kuma nan aka haife shi to shi sai wannan kuma Muslim bin Hajjaj wanda ya rubuta Sahihu Muslim shi kuma mutumin ƙasan Iran ne sunan ƙauyen Naysabura yanki ne na Naysabur shi kuma shekarar da aka haife shi an yi sabani wurin zancen wani lokaci aka haife shi a cikin marwayata wasu suka ce shekara 206 bayan hijira wasu suka ce 204 wasu suka ce 202 amma abun da yafi shahara 206 to ka dauka 206 din nan aka haife shi sai ka cire shekara 11 na zaman manzon Allah Madina cikin shekara 206 saboda haka ya zama annabi ya rasu da shekara 195 aka haife shi Imam Muslim to ga ya mani ina ya ga manzon Allah annabin ya rasu yana cikin kabari da shekara 195 kaga ko sahabi ko bai gani ba amma yau in ka zo kai magana Imam Muslim kaga magana ciki kace wannan da gani ƙarya ne saboda kaga ta saba ma addinin musulunci ta saba ma koyarwar Qur'ani ta ci mutuncin annabi ko ta ci mutuncin muslim musulunci sai a ce ma to ai kai din makiyin annabi ne sai mu gangara zuwa sunanu Abu Daud wato sunanu Abi Daud shi kuma wanda ya rubuta shi shine Sulaiman bin al-Ash'as wato ana ce mashi As-Sijistani shi kuma wani yanki ne na Sijistan din yanzu maganar da ake yi yana yankin Afghanistan duka kasan Iran ne amma akwai wani bangare na Afghanistan da wato Pakistan da Iran amma yanki ne yafi karfi yanzu a Afghanistan kaga kenan da Bukhari da Muslim da Sunanu Abi Daud ba su da alaka ma da Makka tukun ko Madina mutanen wasu kasa ne daban amma wai har suka zo suka yi mutanen da suka rayu garin Makka tare da annabin da iyayen shi suka fi mutanen da suka rayu garin Madina suka janaizan manzon Allah aka rufe shi amma duk waɗannan mutane na yankin Iran da Afghanistan da ina ne a ce su suka fi su sani da haka kenan maganganun da ke ciki dole a bincike su tunda abin yana da alaka da rayuwarmu yana da alaka da addininmu yana da alaka da dalilin halitta mu ashe dole a bincika sannan sai mu gangara zuwa Tirmiza wato sunan wani ƙauye ne shi kuma a yankin ina a yankin wato Uzbekistan din nan kenan da shi Tirmizi da Bukhari kasar su daya shi kuma yaushe aka haife shi sunan shi Abu Isa at-Tirmizi yankin da yake Uzbekistan to shi kuma a wace shekara aka haife shi annabi ya yi hijira da shekara 209 to cire man shekara 11 cikin 209 na zaman annabi da ya yi Madina sannan ya rasu da haka nawa zaka samu zai rage ma 198 kenan annabi ya rasu da shekara 198 aka haihi Tirmizi ga yaman ina ya ga annabi ina ya ga sahabi kuma wannan duk littafin tarihi na suka je ka duba kenan in ka karyata Tirmizi ba ka karyata sahabi ba waɗanda Allah ya sa masu tam annabi Muhammad da sahabbai bayan wannan da kai da su inna akramakum inda Allah ya takakum tsakaninka da su in ka yi su tsoron Allah ka yi su in suka yi ka tsoron Allah sun fi ka mu yi gaba kaɗan sai kuma mu je kan wato An-Nisa'i shi kuma wanda ya rubuta littafin sunanin Nisa'i shi kuma an haife shi ne a yankin ina shi kuma mutumin Turkmenistan wato wasu kasashe ne da suke karewa da tan dinnan sun kai wajen 10 na haka zama irin su Afghanistan, Tajikistan, duk dai akwai su masu kariya da tan din nan. To shi wato yanki ne na Khurasan asali. Sai yazo aka kasa shi aka ba wannan kasa yankin wato shine Turkmenistan. Yana da wuya fadi fa. To a haka bayan annabi Muhammad ya yi hijira da shekara nawa aka haife shi shi wannan nasa'i da ake sawa cikin asakus wato asakul kutub ba'da alquran bayan annabi ya rasu da shekara 215 cire man 11 cikin 215 zai rage maka 204 to annabi yana kabari da shekara 204 aka haife shi 204 aka haife shi to ga yaman yadda maganar shi zaka tabbatar ka ce man ta annabi ce
kaga bai ga annabi ko bai ga sahabi ba dole amincika to mu gangara kadan sai mu tafi kan ibnu maja shi kuma ibnu maja abu abdullahi muhammad bin yazid shi kuma mutumin kasan iran ne shi ma yankin qazbin abu abdullahi muhammad bin yazid na farko sadda aka haife shi annabi yayi hijira da shekara 209 to cikin 209 cire man sha daya zaka samu sauran 100 da nawa 198 kamar shekarun su daya da Tirmizi to anan zaka tabbatar cewa dukkan su gabaki daya ba sahabbai bane kuma ba su yi zamani da sahabbai ba kenan wa Allah ya dauke wa hula annabi Muhammad da sahabbansa domin shi annabi Muhammad shine Allah ya ga ma afallahu anka afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu alkazibi saboda haka annabi Muhammad shine in ye abu koda Allah bai so wannan abun ba kafin ma a ga ya masa dan mi kai abun sai ya fiya ta biyo baya nan annabi ya bada uzuri ne ga wasu da suka tambayi uzuri alhali kuma abinda suka faɗa ba gaskiya suka ga yawa annabi ba shi kuma annabi Muhammad kawai ya kauda kai yace masa shikenan ku je to take sai Allah ya ce afallahu anka Allah ya maka afuwa amma lima azinta lahum dan mi kai musu izinin ai bai kamata kai musu izini ba hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wata alabar kazibin sai ka gane waɗanda suka yi gaskiya da kuma makaryata kenan ji irin tsarkakewa da Allah ya ma annabi Muhammad yayi abu shi Allah ba haka yaso ba amma sai da ya fadi yafiya tukun to haka su ma Allah ke yi bangaren sahabbai walaqad sadaqakumullahu wa'adahu walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunuhum bi'izni hatta lilghaya ta idha fashiltum wa tanaza'tum bil amri wa asaytum min ba'di ma araykum ma tuhibbu minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sajjal sarafakum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum ya isa kaga nan filin daga aka je Allah ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu wato wadanda suka zo suka takali addinin musulunci suka kawo ma musulmi hari Allah ya ba su dama ya ce ku kare kai don musulunci bai yadda ka taba mutum ba sai in ya zo ya taba ka to Allah ya ce Allah ya gaskata muku alƙawarin shi iztahusunahum lokacin da kuke kalkashe su bi iznihi da yadda Allah hatta idza fashiltum har lokacin da kuka zo kuka kasa kuma kuka yi rauni wata nazatun fil amri kuka yi jayayya cikin lamarin da annabi ya maku umarni ya ce ku tsaya nan shine wa iz gadauta min ahlika tubawwi ul mu'minina maqa'idal likitab annabi ya ce kai tsaya nan kai tsaya nan kai tsaya nan ana nan suka zo suka canza umarnin da annabi ya ba su sahabban annabi ne shine wa tanaza'tum fil amri wa asaytum kuka zo kuka saba min ba'di ma arakum ma tuhibun bayan Allah ya gwada muku abinda kuke so ku ci shine nasara dalilin me kuka canza minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah saboda cikin ku sahabban da ba aka ce ciki wasu duniya suke so wasu lahira suke so don da suka ga ganima sai suka kauce daga inda annabi ya tsaye da su ana nan sun masarafakum anhum sai ko Allah ya juyar da su akan ku shine Allah ya canza nasarai ya ba su nasara suka ci gaba da kashe ku liyabtaliyakum don ya jaraba ku sai Allah ya ga masa sahabban ya ce amma wa laqad afa ankum wannan magana an muku afwa an yafe ta har abada jiddan Allah daraja da Allah ya ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi abun Allah bai so hakan ba amma take kan a ƙara aya take an ce an yafe muku karamin wani innal ladina tawallaw minkum innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innama tazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afallahu anhum kaji qur'ani Allah ce innal ladina tawallaw minkum lalle wadanda suka juya daga cikin ku ku sahabbai yawmal taqal jam'ani ranar haduwar mutane biyun nan musulmai da kafirai shine inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu kawai shedan ne ya nemi zamar da su saboda sashin abin da suka aikata shine na nufar ganimar can wancan labarin ne aka ƙara maimaita shi nan yace inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu sai yace wala qad afallahu anhum amma fa kakku mance Allah ya riga ya fi musu wannan magana babu ita kadiba daraja da kima dukkan sahabbai in ka cire munafukai duk sahabban da suka rayu da annabi suka yi imani da annabi suka mutu da imanin su to dukkan su ko sun taba yin wani abu Allah ya yafe abin ya hana ka kata da magana
To amma ya za a yanzu a zo a kakaba maka Bukhari da Muslim wanda sai da aka gama musulunci an yi duk abin da ya kamata a yi an ci gaba da yada musulunci wa halhalu sun kare suka zo amma kuma yau da ka zo ka ce abin da suka fada ya saba ma kaidan musulunci ya akai Allah ya ce kaza su sun ce kaza maganan nan ta sha bamban sai a ce kai makin annabi ne to shi kuma idan ka dauki maganar Bukhari da Muslim din nan da Nasa'i da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da muka kawo yanzu kafin su zo duniya fa Allah ya gaya wa annabi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina al-yawma annabi bana raye Allah ya ce yau akmaltu lakum dinakum na kammala muku addininku wa atamamtu alaykum ni'mati na cika muku ni'mata wa raditu lakum al-islam dina kuma nayi sayini na yarje muku musulunci ya zama shine addininku kenan annabi ne in ka saba mashi da sahabban da suka rayu tare da shi shine ka saba wa musulunci amma ba dan ka saba wa Bukhari ba don Allah ya yi wa man yushaqiqir rasul wa man yushaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'u ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nusulihi jahannam ai Allah ya san za a yi Bukhari ya san za a yi Muslim ya kai bai ce wa man yushaqiqil Bukhari ba kai wa man shaqiqir rasula duk wanda ya saba wa annabi min badi ma tabayyana lahu al-huda bayan gaskiya ta bayyana gare shi wayattabi ya bi ghayra sabilil mu'minina hanya ba ta mu'mine ba Allah ce ni wallahi ma ta wallahi zamu iza kaye shi inda ya tasa mawa wa nuslihi jahannam musa shi jahannam musa ad masira kenan saba wa annabi Allah ya hana amma Allah ya ce duk masu saba wa annabi sai hattara fal yahzaril ladina yukhalibuna an amrihi an tusibahum bidnatun aw yusibahum adhabun alim Allah ya ce fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi masu saba wa umarnin annabi su yi hattara kashedin su an tusibahum fitnatun fitna za ta same su aw yusibahum adhabun alim ko kuma azaba mai radadi same su dan haka saba wa annabi ba bala'in da ba zai iya jawo muku ba shi yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu Allah ya ce idan kun bi annabi to sannan ne za ku shiryu kai a takaice a samu wani yayin jan hali ya ce ni ina son Allah amma ban son annabi to Allah ya ce ni din ban son ka dalilin baka son annabi shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum ya isa Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah inde kuna son Allah to fattabi'uni ku bini ni annabi Muhammad sai in kun bini ne sannan yuhibbukum Allah sannan Allah ya so ku ba fa ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u Allah ba fattabi'uni inde kuna son Allah to ni za ku bi in ji annabi yace sai kun bini sannan yuhibbukum Allah sannan Allah ya so ku kenan annabi Muhammad shine tushen addini to daga nan sai suwa wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum waradu an ya isa kaga da Allah ce wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar an gama da sahabbai dukkan su Allah ya ce wadanda suka yi hijira da kuma wadanda aka tadda garin Madina sai Allah ya ce kai ba su kadai ba wallazina tabauhum bi ihsani da wadanda suka bi hum suka bi sahabbai ne ko ba Bukhari ba gaskiya ne ka kalli karatun fa da aka ce wasabi banin Allah ya ma bayanin matsayin annabi ga ayoyin mun kawo sai Allah ya kawo matsayin sahabbai ya ce wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wadanda suka yi imani tun farko daga muhajirin da ansar mutanen Madina da kuma sauran mu'mine wadanda suka zo daga ko'ina sai Allah ya ce to wallazina tabauhum waɗanda suka bi su da kyautatawa dukkan su radiyallahu anhum wa radwanu kenan mu lura kan mu bar gurbin inda addinin mu yake mu rataya addinin mu ga wasu mutane waɗanda ba su taba ganin sahabin annabi ba ma gaskiya ne ba wai manzo Allah ba ko sahabi ba su taba gani ba shekara 204 ga mai shekara 195 kar ka manta ga mai 191 ga mai 198 ga mai 204 subhanallah ga kuma wannan shi ma ibnu majah mai shekara 198
annabi na cikin kabari aka haife su amma yau su ne da ka sun yi magana kace wannan magana ta saba wa Qur'ani sai ya ce kai makin annabi ne yo annabi Muhammad shine makami abun kunya da abun mamaki ka duba ahlus sunna yau da suke ma wani kazahi su ce mai bai san manzo Allah to yanzu ga wani dattijo shi ma mai neman shekara 100 shi ma ya hito ya ce su ma izalai ba su kaunan manzo Allah yanzu kaman maganar da muka yi karatu a ranna kenan yanzu annabi ya zama da shi ake mutane sharri a kasuwa wani iya cuce ka haka kawai da kai magana sai a ce ihu ya zagi manzo Allah yanzu ya zama annabin da Allah ya ce rahama ne wama arsalnaka illa min wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ya ce annabi Muhammad rahama ne ga duniya saboda haka duk wani mutum duniya in ka cire annabi da sahabbai mabiyi ne wallahi ka a baka tsoro da shi ka a ce ma ai maliku ne ko abu hanifa ne a ko kuma bukhari ne ko muslim ne ajin ku daya kai da shi in ka yi shi ibada ka yi shurin Allah in yahi ka ibada da tsoron Allah ya fi ka ga Allah amma kar a taba baka tsoro da kowa duniya inna akramakum indallahi atqakum Allah ce inna akramakum indallahi mafi mutunci a wurin ku wanda yafi tsoron Allah Allah ya fi ganin mai jin tsoron sa da kima ba tsuha bane saboda haka dan mutun ya girme ka Allah zai diba aikin da yake ne saboda haka muna fata Allah ya sa al'umma musulmi su fahimci cewa Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sihahu sittin nan ba wa sahabbai bane ba su zamani da sahabbai ba ba su ma taba ganin sahabi ba dan haka dan sun yi magana ka ce baka yadda da ita ba duk wanda ya ce ma baka yadda da annabi ko sahabi ba ya zalunce ka dan ba su ma taba ganin sahabban ba muna fata Allah shi taimake mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh